Yaya. Yaya. Okay. Ya kai. Wallahi makarantar nan yau ba zan je ba gaskiya. Na hausa zuwa yau. Saboda ya za na je na ma baba magana ya bani dan abin da ko mashin in hau ya hana ni ko sisi ya ma hau ni da fada. Ka san me nake so da kai? Gaskiya kar kai wasa da karatunka. Ko baba ya baka ko bai baka ba, ka mai da hankali. Ya ma yi wasa da karatun dan uban sai ya wasa da shi. Daga kawunci ke gaya masa ƙara ta kake kawo komai. Shi ya haife ni ko ni na haife shi. Ni ba ƙara ka na. Ni na haife shi ko shi ya haife ni. Wallahi ba ƙaran kai kawo. Ban karya ka ba Allah ya tsina albarka. Wallahi ba ƙaran kai kawo ba. Har da zaka na wani kana gaya masa wai. Wallahi ba ƙaran kai kawo ba. Ya ce in mashi kuɗi mu ce ba da su. Ba biya fensho ba. Sha. Haƙuri da a ta yi ba tunda karatun ya zo kusa ga ƙarshe fa. Aƙalla yanzu duka 'yan watanni suka rage sai an taimaka mai. Haka muka karatun mu? Tun daga ƙofar soro har ƙofar guga nake tafiya a ƙar. Ba hawa keke ba wani abu. Je in dawo. Kaji shi da ke ɗan yarinya ne ya zo ina wani gaya maka wani an hana kan. Zan samu alamfan hamsin hannunka 1,800 kenan ko ka biyo ni ko? To, wallahi baba ni ma dai wannan naira 20 da ka ansa da safe ita kaɗai su rage mu. Ko ba ko Allah zai yi. Ni ka da ka ga